Kana so ka bata min rai Khalid, amma ai ka san yadda shadul din yake. Me yasa baka nemi komai da wuri ba sai yanzu zaka ga mu wannan magana? Me ya faru? Ya kasa magance matsalar da kanshi. Sai neman raba mu hankali yake gida biyu. Kai Nawas, ka kwantar da hankalinka. Wannan is common issue. Kira Abubakar mana. Alwaja. Hajiya. Kai. Washi kenan idan zaka yi aure an niga hada maka zafi 10 da 20? Au. Kai ka dauka raba ya da uwarta abu ne mai sauki. To yanzu Nawas idan ba haka ta ya zaka iya bambancin halittar mace da namiji? Kai, zo mu je.